Wai kwana biyu Malam Yakuba me yake faruwa ne? Naga kwana biyu sai kartar ƙasa kake ne. Me ya faru da wannan kwankwasiyar taku ne? To ba dole in karci ƙasa ba. Abinda ake mana a kwankwasiya ana mana adalci ne. Ai ba a mana adalci. Kwankwasiya yanzu mun yi ta da jinin jikinmu da kuɗinmu da ƙarfinmu, amma ba a mana adalci ko kaɗan. Kwankwasiya abinda muka yi mata ba lallai ta yi mana ba, kuma ya kamata ta zo ta duba mu, domin mun yi wa kwankwasiya wahala da jinin jikinmu, mun yi wa kwankwasiya wahala da kuɗin ajihunmu, amma yanzu gashi an ci zaɓe masu sharɓar roman dimokuraɗiyyar daban, mu sai wahala muke yi. Wanda ba na mantawa lokacin da muka kai saboda aƙidar kwankwasiya, shagona da nake sana'a ba ground ɗin ja na sa masa, kai keke na gashi keken ɗinki na hoton kwankwasa ne a jiki, haska gilas ɗin nan gashi nan hoton kwankwasa ne a jiki. Me ake so na yi? To ya kamata lokacin mu ma da za a wahalta mana yayi. Saboda haka ina kira da Zawa'iman Dawari lalle ya zo ya jani ya kai ni wajen gwamna. Sannan ina kira da Alhaji na Goda, shi ma wallahi ya zo ya kai ni gun gwamna, dan ni abba bai san da ni ba, kuma ina so abba ya san ni yanzu. Yawwa, sannan ina kira da yaron gwamna dai na nan Galadanci, yaron gwamna shi ma ya zo ya jani ya kai ni gun gwamna. Yawwa, sai na ƙarshe ina kira da Hajiya Maryam yan kaba, ita ma lalle ina jira ta zo a kai ni gun gwamna, dan ni har yau abba bai san ni ba, kuma ina so abba ya san ni domin wahalar da nayi ba karamar wahala ne ba. Saboda haka lalle ina buƙatar abba ya san ni, kai Madugun ma ya san ni, saboda ba zai yi a dinga yi mana ture kaza kwashe kwai ba. Idan kuma ba haka ba suka ce ba za su kai mu ba, musamman SSA